sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin sanda. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar. Sannan tasha ta mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta hanyar zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Kuma ba iya wannan ba, sauran shirin fina-finan kane tuka za ku ga muna iya bacin gwargwaron ƙoƙarinmu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Kada ka sake, kada ku sake a ba ku labarin wannan shiri. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Ku ci gaba da mana subscribe, liking da kuma comment. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajirce mu da kuke na bidiyon mu da kuma haɗin kai da kuke mana ba mu haɗin kai da kuma kuke. Kuma shi yasa muke gaya muku ba iya wannan shirwa sauran fina-finan kane duka za ku ga muna iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu don duk muka. Wallahi gari ba an kai yawanci yin akan ɗin celebrities sun nan za ka duk cuta ake su saboda ai ba asalin nata ba ne. To a banza a hudu yanzu ta sa kama mutum ko ina aka je ku ne ba ku da gaskiya kamar kun yi amfani da sunan da aka ce ku dai wani abu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuma jajirce mai da kuke na bibiyanmu. Kuma gaskiyar ka ne kwan daga bude ba ka ba da nan baka ba na bibiyanmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Kuma na gaya muku ba iya nan ba sauran fina-finan kane duka za ku ga muna kawo.